yayin da duniya ta zama mahutar bayi, wasu na inuwa, wasu ko na rana. Lokacin duniya ta yi wasu ɗaurin daimon minti, ta ɗaure sama, ta ɗaure ƙasa, babu mafita, sai dai Allah. Ho! Labarin miji da mata mai cike da sarƙaƙƙiyar rayuwa, wadda ta ƙunshi cikumar ɗa da kaka na kayi. Sun kasance masoyan juna a tsawon lokuta na zamantakewar aure. Sai dai kash, lamarin duniya ya gifta tsakaninsu. Wanda abin da ake da haɗin bakin ki. Kaga da Allah da ka tamala. Taimaka maka ne na je na kai ka saboda ka samu aiki ko? Wani sai ba haka? Me yake da maka ko ka sha wani abu ne ban sani ba? A ƙoƙarinsa na samu a kansa mafita domin samun dawwammamiyar rayuwar farin ciki ta zaman aure, yarsa aikinsa, ita ko matarsa na faɗi tashi don ganin ta kama hannunsa zuwa ga tudun na tsira wajen samun aikin da za su ci gaba da sharafin rayuwarsu ta duniya. An raba banki. Ina da lafiya ina ilaihi raji'un. Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura. Amma gaskiya kin ban mamaki. Ban taɓa tunanin zaki faɗi wannan magana ba. Sai dai hakan nata ya ci karo da tsitsige yayin da wani masahurin attajiri ya nemi fansar igiyar auren nata a ho. Shin Zallah ka iya fansar farashin soyayya? Shin wannan mata za ta amince domin cefanar da farashin soyayyar mijinta? Abokina, abawar abin. Ka sake ni? Wai da kanki kike magana wai furcin wai in sake ki? Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake. Da tun a lokacin zan mayar mai da kayan shi. Ko kuwa shi mijin zai amince ya karɓi waɗannan zunzurutun kuɗi wajen fansar da igiyar aurensa ga wancan attajiri? Turka shi! Za mu dinga ɗora muku wannan shahararren shiri na a YouTube channel ɗin mai suna Sanka Hausa TV. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun fara ɗora wannan shiri na